Assalamu alaikum. Assalamu alaikum sai mai gida. Kai, yana ji sai wani kashi ne ke fitowa daga nan ɗakin ne. Mai gida kenan to ai tularen wuta na sa. Gida ai na san lokacin da zaka dawo, duk lokacin da zaka dawo sai in sa tularen wuta. Shi yasa ka ji kamshi. Kai, amma fi kin haɗu. Allah mai gida. Kin ji nake mugun bala'in son ki wallahi. Allah mai yara gaske. To in gaya miki mai mashin ne ya dauko ni amma wallahi gaba ɗaya hankali na da tunani na duk sun tafi suna kanki kawai ya wuce da ni fa. Dan Allah fa. Sai daga baya na dawo. Da gaske mai gida? Wallahi Allah ki jinda nake son ki bani wallahi. Gaskiya na gode. To mai gida me aka kawo mana na? Ai sai kin duba kin gani. Kai mai gida nama ne. Ai na san wannan matar ba ta nan. Sai yasa nayi miki wannan siye da kani sai ki kai a cikin gida na yau zamu bararraje na ga. Allah mai gida. Wallahi. Wallahi mai gida ba ta da ni da mun mata dame mu. Karki damu da ita. Bata banni na ta amarti na ba mai gida. Saboda ka dan salame ta ki kwantar da hankali. Allah mu ta amartin mu ko da mun ta takura mana wallahi. Ne bari shiga. Shiga. Kai mai gida na ji kanshin nama. Mai gida. Mai gida. Ka san me kaga irin rainin da yare nan take ma? Haba mai gida. Ka duba tare fa ta gan mu. Shekara nawa muna tare da kai. Mu ci wuya tare yanzu dan ka dan samu mai gida. Ka je kai auro ka duba yanda take rana ne. Kai ba za ka iya mata magana ba kenan? Dole ne? Maryam, ki kwantar da hankalinki. Ni Maryam ka tsaye. Na ji kana kiranta da wata magana soyayya ni suna na haka ba karyawa kan ba wani abu. Mai gida. To shikenan da kai zina daina Maryam masoyiyata. Yayi? Ki san menene? Wallahi san da nake miki wallahi ba karamin su nake miki ba na gaya. Allah mai gida. Allah wallahi. Aji daɗi. Me kake kallo tana? Ai kwalle ta kice naga tayi mugun kyau wallahi. Sarkan da ka siyo min din nan ne tun da auren nayi kyau ko? Sosai ma kai ne kike kyau sosai. Allah da gaske. Ai biki jina ta da balli dazu ba? Ai saboda ke ne. Allah mai gida. Yanzu idan ba nan na ta da balli dazu ba. Ba za ta gane abin da ke faruwa tsakanina da ke. Na san ni da kai ba rabuwa. Amma kin ga ba ta gane ba. Ka san me nake son gaya maka? So nake nima ka siyo min zani irin nata. Na ga in ta sa sai wani yanga take tana wani mai. Ka siyo min mana mai gida ni ma irin. Ai ba kai min ma da za ka yi kimin kishiyan ba. Ai wannan yafi nata ma zan siya miki. Ke ni fa na shigo daki ba na son fito. Ita fa ko turare ba ta sawa. Allah. Tabbe jin. To wata rana ma da na shiga dakin gaya miki kawai sai naga ta fito da mushen bera. Har yayi bindiga. Daɗi ka sheri. Ciki na gaya miki kumbura na sai inda zan sa kaina. Allah mai gida. Kai ni na yi tunanin baka da daddare lallabo wanda dakin kin kwanta saboda wani ya ishe ni. Ke dai karki damu wallahi. Ai sutura ce dai kawai tafi ne kuma ka ce zaka siyo min. Zan siyo miki wannan yafi nata. Allah mai gida. Amma dai kamar saki yarinyar nan. Ai ka sake ta zamu auro maka. Kin san me za a yi? Ba zan sake ta ba. Abu za mu ringa miki ina siya miki abu ina kiran ki da wani abubuwa daban kawai ta gani ta ji wani bakin ciki da haushi. Allah ko a tsakar gida ko? Wani ko a ina wa. An kai hakan. Ai abin da ke so a shi za a yi a cikin gidan da ka yau. Shikenan mai gida ni da kai ba rabuwa. Mugun son ki nake ki bari idan na fita na je kasuwar Larabar mata zan siyo miki a tamfadin kawo. Din ka baka ga yadda zan yi kyau ba. Ni ba baka jiki na fara yin kyau. Na gani ai. Allah. Amma sai dai na kawo miki ita cikin dare. Ko kuma idan na kawo idan na zo zai nuna kamar na zo da kaya kawai sai in wurgar da ita ke kuma kin gane sai ki je ki dauka kin ga wanda san me yake faruwa Allah mai gida da sassafe. Ina kika je mun da buta nake tambayin ki. Haba yaya. Naki ne? Ina buta ki? Haba yaya. Naga dai kayan ki dai nawa ne. Yanzu zan na dauki butan ki. Na je bayi da shi. Shine zaki zo kina tayar da jijiyoyin wuya. Kina cewa ka in saki. Tare aka kawo mu? A'a. Taki ce? Taki kwalliya zaki da shi ko ba rago ki da shi ba? Haba yaya. Naga dai kayan ki ƙara kira na yaya nace. Da nawa ya zama naki gwamman danna ta masai. Ni ba yaki bace kake ƙara ce min yaya kuma kaya na ba naki bane. In shi ƙara ce min yaya ban yafe ba. Shikenan inda butan ki ne baran ƙara tabawa. Kai ki ƙara taba mun buta. Kai ki ƙara taba mun buta. Sai na nemi toka da omo ma na wanke. Toka da omo. Banza iskanci. Haba yayi me kika mai da sai na wanke ta da toka da omo. Na san me kika shafa mata, na san me a jikin hannunki.
Me kake nan? Nan su ta ka fita ne kasa za mu ci? Kasa za mu ci ne a gidan? Maryam, Maryam. Mero! Halinki sai a hankali wallahi. Abinci za ka je ka nemo Mero. Wallahi halinki sai a hankali Maryam sai Allah. An yi Mero na ce. Mero. Je ka nemo mana abinci mu ci. Kasa za mu ci ne? Tun ɗazu ina jiran ka. Kasa za mu ci a gidan ka so ka ajiye ni? Kasa zan ci? Aikin banza. Wato ko aboki na lamarin gida na yanzu gaba ɗaya ya biya ishe ni wallahi. Faɗan ni yau da gwan na gobe daban har yanzu mata na babu sun isa haɗa kansu babu kwanciyar hankali a cikin gidana kullum faɗa kamar kaji yau raba faɗa gobe raba faɗa kullum ni kenan a raban faɗa. Kai ran ma banjani suka yi a ƙasa wallahi. A ƙasa suka banjani na gaya ma. Wato dai takamaiman gidan naka har yanzu bai silin ba kenan. A rikice ki har yanzu. Amma shawaran da ne ka gane kawai aure zan ƙara su zama mata uku a ta gwabzawa. In zauna gefe in ta kallon su kawai. Su zama su uku kenan? Shine Abin da ya kamata ka yi kenan. amma kai ka gani. Abin da ya kamata ka yi kenan. Su zama su uku. In ka ƙaro masu kishe, to ila hakan zai sa su daidaita kansu. Shikenan. Wannan fitinar ta samu sauki a gidanka. In ba haka ba kullum ran nan da na zo wucewa Allah ne ya tsare aka je hawan takalmi daga cikin gidanka. Allah ne ya tsare da ni ma sai an same ni. Kai haba. Domin Allah nake gaya ma wannan magana. Wallahi karan da ka cikin aikin su. Kaga wani katako da suka tibga muku a girji na kuwa. Naji an ce mun baka da lafiya rai hannun Allah. Kai dai bari amma wallahi Allah sai ne maganin su matar kawai zan kara. Abin da ya kamata. Karka damu kai abin da ya kamata kenan. Mu je wajen bikin can. Kai wannan awakin kullum sai kun yi gashi a cikin gidan nan. Kullum sai na share. Jama'a kai. Ba kya gani ne? Na ce ki daina kira na yaya. Baki iya shara ba ne? A gidan ku aka ake shara ba koya miki ba ne? Ba kya gani na ne? Baki iya shara ba ne? Ba koya miki bane a gidan ku? Ba koya miki bane? Ki hakuri yayi ban ganki. Na ce ki daina kira na yaya. Mara mutunci. Ki aure miji ki daga ce min yaya ki tana gidan ku. Haba yaya. Ki daina ce min yaya na ce miki. Ki hakuri. Na ce ki daina kira na yaya. Ki daina kira na yaya. Dan ana ce ki daina kira na yaya. ki daina kiran ki yaya. Ki daina kira na yaya ki tara. To ka ji iyayen fada. Ni zaki ce An ce an fada kanki ake ji. Da kike na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna jama'a amarya ta kace miji. Wallahi inna lillahi wa inna jama'a amarya ta kace mun miji ku taimake ni. Inna lillahi wa inna ilaihi Wallahi ke kika kashe shi. jama'a ku taimake ni. Wallahi ke kika ta kace miji inna lillahi wa inna Wallahi ke kika ya jama'a ku taimake ni ta kashe shi. Ka jaraba cikin gida kana cikin zaman ka irin wannan rayuwa ba ka kashe ka inda ka ji amma ba a wurin za ka samu ba irin wannan rayuwa ke malama ba da ke nai ba da ke nake ba ki shigo cikin gidana ina magana kina ban amsa na kira sunan ki ne dandali ne nan gidan wannan ya shigo wannan ya fita don jaraba kana gidanka ba da maka yi zaman lafiya hankalinki ni ba kishi yake bace in ke kalle ni sama da kasa ba kishi yake bace tun da kika yi da kawata da ni kika ke kalle ni ki ganni sama da kasa dan ni ce kishi yake a gidan nan da kafa ki zaki dau kullun ne da ki dinka je baki isa ba ka nuna min baki isa ba wace ce ke wace ce ke wace ce ke okay kar ba mata kike yi kenan zuwa kika karba mata to in kin fasa me gidan zai dawo in gidanki ne zaki ga me gidan zai dawo idan gidan zai dawo hana ni shigo kuma gobe sai na zo jibi sai na sai kin daina shigo gidan ko kina so ko ba kya so Allah ma da saurara wannan yar abaka Allah ba dan ke bane ki ta zo take rena hankali kina mun rena kina jawo kawai kina rena ni kishi to har gida na da ke nake in muka zo sai mu miki duka mu shige baki isa ba baki isa ba wannan kishi baki kuna rena miki hankali shiru ba na gamki kawai kike jawo to ku rena ni kawaye ba rena ganin ko ba sai mun cika gidan rena ni
an aure irin mu. Ba ku isa ba. Ba ku isa ba. Ita ma kanta za ta malama gafara ina. Za ta bi ku. Ga gida ba inda za ta. Tare kuka gan mu da miji na dakin wata. Tare kuka gani. Da ganki da mijin naki mai tatsi da. Haka ni ka gan mu aka za ku bar mu. Ki da Allah matsa gafara can ke bari shige in tafi amma wallahi. Dalla malama yi mishi. Gobe ma muna nan jibi ma muna. Za mu ga wanda zai shigo gidan nan. Zai dawo mai gidan. Za mu ga wanda zai shigo gidan nan. Kira Allah gafara can. Dalla ki daina taba ni ba yarki bace. Mara mutunci ki aure miji ki rika kira na yaya. Kira ni da sunana. Kira ni da sunana. Kan ki ƙara ce min yaya. Dalla malama tsamin. Don Allah ki rawa trailer za ki ɗauko ki ciko su. Ki kawo su wai kawayenki. Ku zo ku mun duka mai gidan zai dawo. Zai dawo gidan nan sai kin bar gidan. Zai zamu ko ni ko ke. Wallahi ba zan bar gidan nan ba ina nan. To ni da ke wanda ya fasa. Ni da ke wanda ya fasa. Yanda suka zo suka tafi haka za ki bi su. Mara mutunci wai yaya. Yaye. Banza kawai. Ɗan renin wayo. Zai zo ya same ni a nan gidan. Banza. Daga gidanka nake. Wannan mata na uwar gida naka sai ka ce abu tana ta bala'i kaga da kiran sha daga gidanka. To kai gaskiya uwar gidanka ba ta da kirki. Wallahi amaryan nan tana da haƙuri lallaba mu take kaga ta hau kaina inda ka san fata da ke ni dan ni ma kaina a gidanka nayi ta namiji da tuni sai dai ka wani abin yayi mummunan faruwa. Ke yanzu baki ga yanayi na ba? Duk ka rami ka fita daga hayyacinka. Wannan wani irin aure ne? Da kika san kaji fada da kai yau sai gobe da ka wannan. So ita ba a kishiya aka aure ta? Haka ake aure? Ka gani ma yadda na sha daga gidanka? Sai da nace wata in dan ban ne ma mi dan ba ta san ba tsoronta nake ji ba. Wannan wata irin mata ce ka aure ta haka yar bala'i. Wallahi yan Maiduguri. Ka aure a to shi yasa. Ai ko yan Maiduguri ni ba haka na san yan Maiduguri da wannan bala'in ba. Wannan amarya ta kasa sakewa a gidanka ka ji bala'i ka ji matsi yanzu fa daga gidan naka nake. Dan wallahi mutuncinka ne da ba dan mutuncinka ba wallahi kai ka san ba za ta sha ruwa. Nagode Allah saka da alkhairi amma ni ma kaina haka nake fama da su wallahi. To ai kai sai kai hakuri da ta muwan mi hakuri wannan amarya da ka auro sai hakuri take tana daki inda tana nuna mata tana kuka. Sakin ta kawai zai. Nagode ki hakuri nagode. To kai wannan irin masifa ne wannan daga wannan sai wannan daga wannan sai wannan. Na sike ta na huta ba shikenan ba. Jaraba kai sama ya za ka yi. Wallahi ya gida. Lafiya kalau. Ya wannan aboki ya zama to kishiya ta dai tana nan fada yau da gobe kullum. Ke san me nake so da ke? Shawara zan baki. Tunda na ga masifar matan nan ba mai karewa bace. So ki yi hakuri da ita. Zaman aure sai an yi hakuri. Irin waɗannan yan bala'in in ka haɗu da su sai ka yi hakuri da su ki taimata addu'a. Wallahi irin waɗannan bala'in kishiyoyin tun da Allah ya kashi gidan yar bala'i yar masifa sai kan yi hakuri kina mata addu'a sai da ba za ta bari ba kina kallon fa yadda muka yi ta a nan gurin fa kamar ta da ke ni tana hayayyakowa ina mata ke in baki labari jiya wai na je bawa awaki ruwa ina share musu wai kawai ta zo wuta ta ce wai na watsa mata kashin awaki ba ni in shakin biya mutum 1000 a kasuwa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta dauko wani gatan katako. Yanzu ina mai gidan mata da na tsiya da ta kashe ni jiyan nan. Ina mai gidan yanzu? Shi ta bugawa ai. Ya mutu? Yana nan a ra'iya daki rai a hannun Allah. To ki san me nake so da ke? Duk da haka ki yi hakuri ki rabu da ita. Ki daina shiga shirgin ta gabaki ɗaya idan tana abu idan ni ce ke in kina da waka sa in yaban annabi ne saka irin wayannan yan bala'in duk rintsi duk ya ba sa bane. Ki yi hakuri kawai da ita. Dan ni wannan tsoron ta nake. Zan dau shawaran ki. Wallahi ki yi hakuri kyauta. Nagode da wannan irin shawaran da kike bani. Allah ya sanya muku alkhairi duk abin da za ta yi saka mata ido da kanta idan kina mata banza zaki ta kira ta ce miki ku daidaita zaman ku ke da ki za ta kashe fa wallahi irin wa'annan yan bala'in da ki za ta buga wa Allah ya yanzu mu je sai ki duba shi ko a'a ba sai na je ba wallahi idan ki shi ki mishi sanin irin wannan dubiyan ma ban fiye zuwa ta ni zaki wa rashin mutunci a nan gidan ki zo ki same ni a nan gidan kike tunanin zan bar miki gidan ƙarya kike yar matsiya ta bar in ga miki ki zo ki same mu gaba ɗaya ki daga mana hankali ki rikita mana lissafi gaba ɗaya ki rikita mai kokolwa ya kace ki mai da namiji mahaukaci ki zo ki same ni da mai gidana gaba ɗaya ki juya mai hankali me kike nufi da mu ne a nan gidan me kike nufi da mu yar gidan wace ce ke gaba ɗaya ki rikita mana anan kika zo kika samu ni da mai gidana kuma anan zaki tafi ki bar mu baki isa ba ko yar gidan wace ce ke baki isa ba wace ce ke gaba ɗaya kin zo kin mai asiri kin juya mai hankali da me kika fi ni kuma tare kika ga mu zaki fita
dakata kakki sake cewa asiri ne masa, to in ma asiri ne masa ai ina son shi ne, shi yasa ne masa asirin. Kuma abin da nake da shi baki da shi bari ki jin gaya miki. Ke waye? Da me kika fi ni a nan gidan? Da me kika fi ni a nan gidan? Kuma ki zama a cikin gidan nan yanzu. Dan malaman ba asiri kika mishi ba, ke kin isa ki zo gidan nan? Ke kin isa ki zo gidan nan? Wace ce ke? Annan kika zo kika same mu tare da mai gidana kuma haka zaki tafi ki bar mu. Kuma zaman gidan nan yanzu na fara yi. Dan da zaman gidan nan yanzu na fara yi. Baki isa ba. Baki isa ki fitar da ni a cikin gidan nan ba. Baki isa ba, baki isa ba. Me kike nufi? Me kike nufi da ni? Baki isa ba, tafiya ya zama dole baran gaya miki baki isa ba. Ke kin ku dakata. Wannan irin fada ne wannan, kullum fada kamar kaji dan girman Allah cikin gidan nan. Wannan irin abu ne haka. Na je gona na dawo ku banni kwanta in huta amma ba za ku bani ba, kullum fasifa, kullum kuna cikin masifa. Gaskiya ka jawo yarinyar nan kunne. Kana ganin irin reni da take ma a cikin gidan nan? Kana ji da kunnenka? Tare fa ta zo ta same shekaran mu nawa da kai? Yarinyar nan ta zo ta same mu a gidan ne ma take ta dagula mana lissafi, duk ta juya maka hankali ta mai da kai mahaukaci. Na je gona na to wallahi mai gida ka ji dai abun da take gaya mun, ba zan yadda da wannan rashin mutuncin da ake min a cikin gidan nan ba. To ku tsaya ku ji, in ba haka ba wallahi ko can sai ta mata hanya, dan wallahi ba zan iya zama wannan masifar a gidan nan ba. Allah. Sai dai ita ta tafi, amma wallahi ita bata isa ni in tafi mata bar gidan nan ba. Gashi nan dai ka ji dai da kunnanka dai abun da take faɗa ko? Ina gidan nan ne kuma zama daram. Shiga daki. Shikenan je kike. Kuma zama a gidan nan yanzu ne fara zama daram dam. Ke ma shiga daki, rabu da ita shiga. Aikin banza, zama a cikin gidan nan yanzu na fara yi, ina rabu da ita kawai je ki daki je ki. Ba jaraba, ka je ka dama ba za a baka baka huta ba dan jaraba masifa kamar kaji. Zaki mamakin gani na nan gurin ko? Gaskiya. Wallahi Allah, gaskiya na yaba da hankalinki da nutsuwarki yasa na zo wajenki. Kwana biyu ma na ga biki leko gidan namu ba ko? Ai ni gidanka na daina shiga, wa'annan matan naka yan bala'i. Wallahi ba zan iya da su. Gida sai ka ce gidan dambe? Wallahi na daina zuwa gidanka. To ni yanzu kin san me yake tafi da ni? A'a. Saboda yanayin da na kula da tarbiyyarki da nutsuwarki da hankalinki, nake so in cike ta uku da ke a cikin wannan gidan nawa. Da ni kuma? Kwarai kuwa. To, babban magana. Da ni kuma? Sosai ma kuwa. Ba ka tunanin tashin hankalin gidanka? Yanzu a cikin gidanka ba ka da kwanciyar hankali, na ka auro ni kuma. In dai wannan ne karki damu, na san ba zai zama da matsala ba. To, in dai ba zai zama da matsala ba na amince, amma kuma ni ka san ba na son raini. Amma ai ba lalle ki biye mata ba idan tana wannan halin nata ko? To amma kuma ka san ani ba na ɗaukar raini. Daidai kenan. Zan samu abin da nake so a cikin gidana kenan. Haka in dai muka shiga zai saito. Wallahi to yanzu Abin naka azimin ne. Haka da haka ta. Kana ban labari. Zan dawo. Yaushe kuma? Ki bari kawai zan dawo. A'a, kamar ya zaka da kana Zan kin ga namiji mai tsoron matansa. Wallahi in yace yana so na aure sa zan ba abin da ya shafan.